ta faru ta ƙare, ku dakata ku kalli har izuwa ƙarshen bidiyo ɗin nan. A yau ne Asabar 10 ga watan 7, 2021 za a gudanar da wannan babbar muƙabalar da aka jima ana shirin za a gudanar da ita. Wato a yau ne gwamnatin Kano ta ba da izinin za a gudanar da muƙabala ɗin kamar yadda aka sanar kwanakin baya. To sai dai yanzu haka ga bidiyo ɗin nan, za ku ga bidiyon a ƙarshen wannan bidiyo ɗin. Wato yadda Abdul Jabbar ya fito da kuma yadda ya fito da littattafansa sosai da sosai. Sannan kada ku manta ku yi subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa domin za mu kawo muku muƙabala ɗin ne live yadda ake yin ta insha Allah. Kada ku manta ku yi sharing ɗin wannan bidiyo ɗin.